Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na daga zumunta zamani TV. Shiri ne da yake kawo muku sharhi da bayanai akan masana'antar shirya fina-finan Hausa. To yau za ku ji cewar Falalu Dorayi ya bayyana cewa matsalar tsaron arewacin Najeriya ita ce matsala da ta damu kowanne ɗan arewa. Za ku ji cewar jarumi Zaharadini Sani ya bayyana cewa jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ya kamata a ce su fito domin nuna alhininsu da rashin jin daɗinsu akan abin da yake faruwa da arewacin Najeriya. Daga ƙarshe za ku ji cewa 'yar gwagwarmayar nan ta yi zanga-zanga a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Daga bisani kuma za ku ji cewar mutane da dama suna bayyana ƙorafe-ƙorafensu a dangane da soke hukumar SAS da aka yi. Muna buƙatar ku kawo ra'ayoyinku dangane da wannan bayani na SAS. Nan ku biyo mu domin jin wannan da ma wasu labarai daga wannan tasha tamu ta Zumunta Zamani TV. Ku ji cewar Falalu Dorayi ya bayyana cewa matsalar tsaron arewacin Najeriya ita ce matsala da ta damu kowanne ɗan arewa. Jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa kuma mai bada umarni kuma furodusa Falalu Dorayi ya bayyana cewa matsalar tsaro ita ce babbar matsala da ta addabi arewacin Najeriya. Kuma jarumin ya bayyana cewa wannan matsala ce da ya kamata a ce kowane ɗan arewacin Najeriya yana ƙoƙarin ganin cewa an magance ta. Amma mutane da dama suna ta bayanai akan abubuwan da suka shafi hukumar SAS. Amma Falalu Dorayi ya bayyana cewar matsalar tsaro matsala ce mai girman gaske wacce idan aka magance ta kowane ɗan arewa zai ji daɗin kasancewa a wannan yanki namu mai albarka. Falalu Dorayi ya bayyana hakan ne a wata tasha ta rariya da ke manhajar Facebook. Amma Falalu Dorayi dai yana ta ƙoƙarin shaidawa al'umma cewa matsalar tsaro matsala ce mai girman gaske, sai mun tsaya domin ganin cewa mun kauda duk wani abu da muke tunanin zai iya zama babban ƙalubale a cikin wannan matsala ta tsaro. Sannan muna ganin cewa insha Allahu matuƙar manya-manya da mutane celebrity suka goya wa wannan tafiya baya, tafiya ce da insha Allahu za a iya kaiwa gaci. Falalu Dorayi fitaccen jarumi ne kuma mai bada umarni. Nasiru ‘yan baƙon Muhammad Baji, Zumunta Zamani TV. Cewar jarumi Zaharadini Sani ya bayyana cewa jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa ya kamata a ce su fito domin nuna alhininsu da rashin jin daɗinsu akan abin da yake faruwa da arewacin Najeriya. Jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa Zaharadini Sani ya wallafa wani guntun bidiyo a shafin Instagram wanda yake ta yawo. Bidiyon yana nuna jarumin Zaharadini Sani yana bayani ne a kan matsalolin tsaro da suka addabi arewacin Najeriya, sannan kuma ya yi bayani akan hukumar SAS, inda yake kira ga gwamnati ko da za ta soke hukumar SAS kada ta soke a jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi da kuma Katsina. Sakamakon wannan jihohi ne da suke fama da matsalolin tsaro da suka ƙi canyewa. Sannan jarumin ya yi kira ga manya-manyan jaruman da suke masana'antar shirya fina-finan Hausa da su fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna rashin amincewa da matsalolin tsaro da suka addabi yankin arewacin Najeriya. Sannan ya kafa misali da cewa matuƙar babu zaman lafiya ko da fina-finan da ake wallafawa ne, babu wanda yake da damar da zai tsaya da ya kalle ka a matsayinka na jarumi ko kuma matsayinki na jaruma. To da wannan ne yake kira ga duk jarumanmu na masana'antar shirya fina-finan Hausa da su fito domin nuna rashin amincewarsu da matsalolin tsaro da suka ƙi canyewa a arewacin Najeriya. Zaharadini Sani babban jarumi ne kuma wanda masana'antar fim take gogawa da shi. Nasiru ‘yan baƙon Muhammad Baji, Zumunta Zamani TV. Ƙarshe za ku ji cewa 'yar gwagwarmayar nan ta yi zanga-zanga a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja.
Kamar yadda kuke gani, wannan hoton 'yar gwagwarmayar nan ne Aisha Yusuf, inda take tsaye domin ganin an rusa rundunar 'yan sanda ta SAS a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Aisha Yusuf dai ta zama tamkar kallabi tsakanin rawuna cikin mutanen da suka fito domin yin zanga-zangar rusa rundunar 'yan sanda ta SAS. Amma dai wannan jaruma ko kuma in ce fitila ta talakawa, wato Aisha Yusuf, mace ce wadda take da kamar maza, sannan kuma bata gudu ba, kuma ta tsaya domin ganin cewa gwamnati ta karbi wannan kuduri nasu na wannan zanga-zanga ta lumana da suka fito a babban birnin tarayyar Najeriya a kwanaki da suka gabata. Aisha Yusuf jaruma ce da ta fito daga domin ganin ta magance ko kuma ta cika kudurinsu na ganin an soke rundunar 'yan sanda ta SAS. Nasiru ‘yan Bako Muhammad Baje, Zumunta Zamani TV. Daga bisani kuma za ku ji cewar mutane da dama suna bayyana ƙorafe-ƙorafensu a dangane da soke hukumar SAS da aka yi. Muna buƙatar ku kawo ra'ayoyinku dangane da wannan bayani na SAS. Kamar yadda kuke ji, wannan bayani na rundunar 'yan sanda labari ne da ya karaɗe duniya baki ɗaya. Wannan kuma magana ta SAS babban magana ce da kowa yake ta zantuttuka a kanta. Dan uwana, abokina, za ka iya bayyana comment ɗinka akan ra'ayinka akan abin da ya shafi rundunar 'yan sanda ta SAS. Sai mun ji daga gare ku. Zumunta Zamani TV. Wanda suke mini fama ban